Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo za mu yi bayani akan yadda zaka tsare layin wayar ka SIM lock, yadda zaka ba layin wayar ka cikakken tsaro ta yadda ba wanda ya satar maka kuɗin ka na banki ba tare da bata lokaci ba. Idan ya kasance wani farkon zuwan ka wannan channel ta Uzairu TV Village, dan da ba haka nan alama nan ta subscribe, sannan ka da alama ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu shiga a cikin bidiyo. A wannan zamani da muka samu kanmu a cikin sa, wayar hannu ta zama aba mai matukar muhimmanci a gurin waɗanda suke da asusun ajiyar kuɗi na bankuna. Mafi yawancin mutane hada-hadar kuɗin ya koma akan waya ake gudanar da su. Wannan dalili ne da yasa wasu mutane masu mutacciyar zuciya kullum suke kirkiro fasaha ta yadda suke kirkiro hanyoyin da za su damfari mutane, su ma mutane zamba cikin aminci ta wannan hanyar. Abu mai sauki ne a gurin waɗannan mutane masu kwace wa mutum waya, su fuske mutum waya a domin cewa su ga sun satar ma mutum kuɗi, kawai dan su cuce shi, su mai zamba cikin aminci ba tare da wani kwarkwaran dalili ba, kawai sai su satar ma mutum waya su je dan su ganin cewa sun kwashe mai yan kuɗaɗen da ya tara a cikin bankin sa. Irin waɗannan mutane masu sace wa mutum waya don ganin cewa sun satar ma mutum kuɗaɗe, sun ɗauka ma mutum kuɗaɗe a bankin sa, gaskiya suna ɗaukar lokaci mai tsawo wajen ganin cewa sun samu bayanai a gurin mutum, kamar su nemo bayanin ɗin account ɗinka ko kuma bibiyan ko kuma dai shekarun haihuwa da dai sauransu. Bayan sun ga kammala sai su fusge mutum waya ta ƙarfi ko kuma ta tsiyatsiya a domin cewa sun kwashi wannan kuɗin. Yana da kyau ka tsare layin wayar ka, musamman idan kana ajiye yan kuɗaɗe a banki, ta yadda koda an sace maka wayar ka ba za a iya satar maka kuɗi a asusun ajiyar ka na banki ba, koda ko wanda ya sace maka wayar ya san account number ɗinka da dai sauran bayanan naka. Domin ganin wannan hanya kawai tsaye ka anta ya zuwa settings din wayar ka, application din setting din wayar ka. Na san da cewa kowace waya tana zuwa da settings kamar yadda kuke gani. Zaka shiga cikin settings din wayar ka kamar haka. Da zaran ka shigo cikin settings din wayar ka kamar haka, zaka zo scroll down kamar haka. Dan kai scroll down kamar haka, ga wani guri ina kace security allocation. Da zaran ka shigo cikin security allocation kamar yadda kuke gani, zaka zo ka scroll down kadan kamar haka, ga wani guri a ƙasa a can ƙarshe ina kace SIM card lock. Da zaran ka shigo cikin SIM card lock kamar yadda kuke gani kamar haka, za ka ga an ce SIM card lock setting. Dan ka idan Airtel gare ka ko MTN ko wani kan layin gare ka, za ka yi amfani da shi. Masu MTN da za su yi amfani da 00 guda 4 shine default pin wanda ake yin wannan setting da shi. Masu Airtel kuma za su yi amfani da 1234 shi ma shine default pin wanda yake zuwa da shi. Idan baka da shi kuma za ka yi amfani da PUK na number waya. Wasu lambobi ne guda 8 ake amfani da su domin ka ganin cewa idan baka taba yin wannan tsari ba su baka damar ka sa PUK. Da yake mu ba mu taba gudawa ba, za mu zo mu kunna shi kamar haka. Za mu zo mu kunna dan makunnin nan kamar haka. Da mun kunna dan makunnin nan kamar haka, zai ba mu dama mu creating pin wanda muka sa. Za mu zo mu sa default pin din mu kamar haka. Waki da an kasa pin ɗinka kamar haka, za ka ga gurin ya kunnu kamar haka. Idan za ka ga ya kunnu, idan kuma kana da shi kana so ka canza wani pin ne daban, ta yadda duk wanda ya sata maka sai ya cire maka kuɗi a asusun ka na banki ba, za ka zo ka danna ina ka change pin din nan, change SIM pin din nan kamar haka. Sai ka zo ka sa all pin din nan da ka fara sawa na farko. Da kan ka sa all pin din nan kamar da aka sa na farko, default pin din dai na Airtel 1234 MTN kuma 00 guda 4 kamar da kuke gani. Na sa gashi nan, na sa all pin. Zai bani dama in create new pin kamar da kuke gani. Gashi nan zan zo in sa new pin dina kamar da kuke gani. Sabon pin dina nake so gashi nan na sa. Zai ƙara bani dama enter new pin, in ƙara sa wannan sabon pin din nan sa so biyu kenan in confirming. Okay, sai na danna okay. Dan na danna okay, nan take zai ce change pin successful. Nan take na gama canja pin dina successfully. Yanzu ko an sace min waya ba wannan sai ya ga bayanai na, har ma ya tunanin zai sata min kuɗi a account dina na banki. Dan wa idan ka ji dadin wannan bidiyo ka danna mana alamar like, idan kuma kai bakon zuwa ne a wannan channel ka taimaka ka danna alamar subscribe, sai mun hada a bidiyo na gaba.